Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya gari ya harkoki. Ya jin daɗi. Ya abubuwa. Ya garin nan. Wallahi alhamdulillah. Kai gari ba a cewa ko ni ko ni san ba a cewa ko. gari ya mutu. Gari ya mutu. Ina ma ka sani. Kace to mi ke wala? Na ni tsare Allah jiya dai na samu dai sa aji akwai wani dan dako da mun kai na samu 250 dina. Kai ikon Allah kawai sai na ce wurin dan larumi indomi. Wallahi aboki na jiya na ga ikon Allah. Kace ka ci daɗi. Ina magana daɗi na dai ci waya. Waye mi kuma wanda yake wurin dan larumi indomi? Wallahi waya ni ci aboki na. Ikon Allah. Kai! Na ni tsare Allah aboki na ran da nake ban taba ganin ikon Allah wanda na gani jiya ba. Ikon Allah lami. Na ga ikon Allah jiya aboki na. To ina so a ga. Da kai ne ta wurin dan larumi indomi ni ce soya mini kwai. Ina ji. Ni na ga na da ko ya kamata in ci abu mai dan ƙarin jini in ƙare jini. Saboda gaskiya ran gobe ka ci ƙarhi. Wallahi kai rai aboki na ko ran to ya soya min kwai guda biyu. Ni can ya kwai dan ga. Aboki na. Ina koma gida na ta yana kwanta. Kai ka san wani abu wanda ni jiya? Haka dai wallahi ni shi kukan kaji cikin ciki na. Kukan kaji. Kukan kaji. Wallahi aboki na kukan kaji. Ko ta ba cikin ba ƙarya na kai ma ba aboki na kukan kaji ni jiya cikin ciki na. Kawai kwar ni ji amai ya turnike ni na taso abokina nan ga gaɓar garo kawai sai ni yi haka kwa ina yi kwa wala abokina kawai sai na ɗan kaza guda biyu ashe kai kora kalar mai indomi ya soya mini kwa ashe kai kwannan ya kwarɗin ka kai ba sani ba abokina wallahi ba ƙarya nake maka ba to ko ƙarya zan yi ma mun taɓa gar kai wallahi abokina haka ɗaya wallahi kwai ya koma kaji guda biyu ashe kai ya kusa yanke shi kai ne ban sani kuma ka amaye su na amaye su yan kaji suna nan gidan mu yanzu haka na aji suna nan gidan mu aji amma dai sun zama kaza da dabba ke kaji ne tun da cikin ka son gari to aboki na mizan cewa ni dai na ga ikon Allah to ai kai baka saurawa ba ta ban baka labari ba ina labarin na kakana na tsoho kenan shi fa na sani ai wannan raƙumi ya rade duniya ya rade duniya ina ga ma shekaran jiya wallahi rami 100 lokacin na tsoho yana dauko wannan raƙumi ko ni kace wannan raƙumin haka nan na sani shekaran jiya na tai ba abinci tawo na tai ba abinci na tai na kwaba mai rusa ka gane ko ina yin ka waya tana gaba alju ban sani ba sai ta fado sai ta shida ta fada cikin dusara ita dusara ita wayar ka gane ko lokacin sai ni kwabi sai ya ya kama can dusa ashe lokacin ya canye da waya da wayar ka da rusar raƙumi ya canye suna can cikin ciki ne ya canye suna cikin ciki ne har da wayar ka har da waya da ikon Allah ka gane ko ikon Allah to sai ni tawo bata ya gama ta abinci na dago sai ni lalaba aljuna ban ga waya baka ga waya sai ni kama da waya gaskiya ikon Allah to sai ni tunar cewa ai raba raƙumi abinci ƙwarai to sai ni can inda turken raƙumi gaskiya na duba haki ne ya mutsa ban ga waya da ba baka ga waya ka ba can raƙumi sai ya ma hakan ga gane ko ya kwara baki ne na gane kamar zai koke yauwa na sani to da ma nan ya waya da waka sambisa ta nisa mai waka sambisa sai can ne shi ana kiran cewa na je gida ina neman kaliya na shirya kawai mu je sambisa ai aure ka gane ko sai ni tunanin to ina na haka gaito ashe cikin bakin raƙumi shi raƙumin baki ne waka ta hito an kira dangin din waya ashe waya tata ya haɗe cikin abinci lalle ko ni naga ikon Allah ko ka ga iko haka kamar yanki na kamar zakari ya karkara makare ka ce wai a cikin bakin bari in taso kai ba ƙarya ta kai ba tana ringe kai ba ƙarya ta kai ba ni to a ta wajen dala da mai indomi ƙarya ta ni wallahi a kai gida